Gimbiyar Hausa TV. So shi ya kasance igiya wacce jakon asirka kashi zuciya da maka har jiki gabai suka ɗauka da ke na gaza ne rayuwa mai kyau mai tsafta ko mun zufa. Makaruhi zancen bakin kana rike shi sai sunan kina zazzana cikin tarihi bani na baka so bai so ka saka a hannunka yanzu na fara so da kai kuma ba wani canji na ga madafa. Saya ke ji kalmar so ga furen soyayya ta ya kanke da ke zabari san ke ne linzami na bani so na ji kalmar so ban aminta da soyayya ni ka bar ni ka dau haƙuri bani son kalmar ƙauna. Ke saya ke ji kalmar so ga furen
soyayya ta san ki ya shiga ruhina kin zamo warakar cuta so zuci yake saka kin karanta wasiƙa ta mu kasance a tarbar so ni da ke mai sona sassarfa ki tsaya ki ji zance na san ki yilin zamina sai ki zamta korara so ki mun bar gonar ba su cike dai ta nuna sai da ki zan rayu so ki mun kalmar kauna bani so na ji kalmar so ban aminta da soyayya ni ka bar ni ka dau haƙuri bani son kalmar kauna san ki zai ya zama kina mai kishi zai yi ruwa sai ido sassa kalbina dube ni ki sayani tausayawa maricina kin ga taswirar kauna na rako miki hannuna zuciyar jini ta rikice tun a san da muka yi arba akwai radadi matsalansa ba zai faɗi ba shi ya sani da ke gausi mallakar kyawar suna bani so na ji kalmar so ban aminta da soyayya ni ka bar ni ka dau haƙuri bani son kalmar kauna rayuwa ta da ke na biso zana karya lagun makiya murmushin ke da ke marari a ruwa a garin kaya yan hali da zuwa gunki mai keken halayya sai mahauzin rigen kauna ni da ke mai sona sai da baki ake lasa sun ki zuci ba zai fita ba su ki zami da akala ni da baki da kan ragama zan faɗa har da ni shela so a zuciya min damara tallabe da muradina bani so na ji kalmar so ban aminta da soyayya ni ka bar ni ka dau haƙuri bani son kalmar kauna ya doya da ɗauki so zarce na alfadari shi zari ya gobinki karsashin soli marari zama kauda magautanmu masu samun cikin lamari zami yi auren kauna ni da ke mai sona